So idan kana so ka gano bayananka na BBN ko ka gane sunan da ka sa a BBN da kai linkin na BBN ko date of birth, idan kana buƙatar za ka register na wani abu, sakamakon mostly akwai abubuwan da ya kamata a ce ya kamar misali wajen yin nin number, so yana da kyau a ce wajen yin number ka yayi daidai, sunan ka na nin number yayi daidai da sunan ka na BBN, sannan date of birth ɗinka nin number yayi daidai da date of birth naka na BBN. So hanyar da zaka bi domin ka gano bayananka na BBN, abin da aka shine zaka je Play Store zaka dauko wannan application mai suna Fidelity Online Banking. So zaka taba bayan ya gama zuwa zaka yi open nasa, idan ka gama zaka zo nan inda aka sa open new account nan wajen kenan, nan wajen sai ka taba shi. So bayan ka taba shi sai ka kana zai ka fa maka open a new account, zaka taba shi, zaka danna accept, sai can sama inda aka sa open new account zaka kuma taba shi, zaka danna saving. So bayan ya kaka nan wajen zaka zo ka sa bayanan BBN ɗinka a nan wajen kenan. So bayan ka sa BBN ɗinka zaka danna verify. So za su tura maka OTP a number da kai register BBN da ita. So bayan sun tura mana kuɗi yanzu zamu zo mu sashi a nan a yin festin nasa. So bayan ka yi festin zaka danna verify. So bayan ya maka verify zaka danna next. So da ka danna zai su turo maka duka bayanan BBN ɗinka duka daga sunan da Gmail ɗin da ka sa, date of birth da ka sa, duka abubuwan da ka sa zai nuno maka a nan wajen. So wannan shine in ka zan biyan ka sha saboda ƴan uwan su ma sun gani su ma su amfana.